alaka wanda ya da kai bi shi kukulla masoyi bai gudun masoyi alaka wanda ya da kai bi shi kukulla masoyi bai gudun masoyi. Ina ne za ku ja ka kun ci koliya da mata na? Ai da kagan ne yanzu nan. Sai kai ne. Zamu je Kano. Zamu je za a saka film na fansar kauna. Ok, wannan film na su Kamal Baban ne ma ko menene sunan shi? Shi su na su tinkin mai gashi su ishe baba da su Sadiq Sani Sadiq da su ya mu baba da su Tima Zainab da dai sauransu. Yaushe ne za a haska wannan film din? Biyu ga watan gobe biyu. A ina ne da launch wannan film din? A Kano. A Kano Bayero Maltina. Maltina ne ko mall? Ba Maltina ba mall. Zamu je Kano kenan zindan. Kaga marka da wannan wakan da duk za a sake da za a launch din ka za a launch a Bayero Mall a Kano. Zamu je kenan zindan. 2 ga wata. Sai mu je tun yanzu. To wallahi ya kamata an bi ku saboda ni ma dole in bi ku mu je. Kana gaji bai gidan ka ba. Wallahi sai Kano.